wai kai dana ga kabilan bai wuce halo a bidiyo ya haka yanzu kana ka kwano ka kwano halo ka kwano sami da dama sosai ni sa ka kwano sami wallahi la halo kai fara dauka sai ai bayani kan nan bai zoki me ake ni na gani su wa ka yaron bai ta wani cin dan baiwa sai Allah baiwa sai Allah na rike na ake na zo gwamnati bagaruwa da Allah ya game da waɗannan abubuwa ko da Allah kama mana bismillah Allah sun bayyana yau ke sun bayyana Allah sun bayyana sun zo alai bai wata ga ta Allah sa Allah ka an bayawa nan gaba mu da kudi amma ga su Allah ya kawo sun zo sai na cika Allah sun sai bayyana na cika buya ai karo suke tai sai na cika buya karuwa na aiki Allah ya sa ta ƙari ko da ko na bakke to ko ku bari a bar su haka nan tun da a bar sa kun tantance yana zama ana nan bai wata to ko shi bai da kamera